To assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau kuma barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri Tambarin Talaka. Kaman kullum muna tattauna abubuwan da suka shafi 'yan Najeriya musamman talakoki wanda abubuwa da yawa na faruwa da rayuwarsu wanda yake ba su ji ba, ba su sani ba kuma bayan da za su yi. To kamar yadda muka saba cewa ku manta ku bi shafinmu wato na sadarwa wato da YouTube, Facebook da kuma sauransu. Za mu koma wannan batun nan namu mai mahimmanci wato shine ilimi. Kuma kamar kullum ina tare da masu fashin baki wato Malam Ahmad Umar, barka da zuwa, da kuma Malam Jafar Jega. Assalamu alaikum. To yau dai za mu tabo wani batu ne na makarantun gwamnati da kuma makarantun kuɗi wato public school da kuma private schools. A da wanda in za mu yi magana kamar shekara 40 da suka wuce kaɗan ne suka san abu da ake ce ma makarantun kuɗi, ba za mu ce babu ba, amma a lokacin galibi makarantun gwamnati aka sani, kuma wa'innan makarantun suna da inganci na ba da ilimi, suna koyarwa yadda ya kamata, amma tafiya ya yi tafiya sai makarantun kuɗi suka shigo. Shin ko saboda makarantun gwamnati sun kasa ne makarantun kuɗi suka shigo? Shine abin da za mu ji daga wajen masu fashin baki wanda nake tare da su yau kamar yadda muka saba. Malam Jafar, bari mu je direct kai tsaye. Muna iya cewa gazawan makarantun gwamnati shi yasa aka fito da makarantun kuɗi a ƙasar nan? Tabbas Malam Jibril, akwai sakaci daga gurin gwamnati da ya tunzura al'umma suka ga cewa ya dace da su kawo makarantu na kuɗi domin samun ingantaccen ilimi ga 'ya'yansu da sauran al'umma gaba ɗaya na ƙasa. Saboda in ka lura yanzu za ka ga mafi akasari makarantun gwamnati sun zama kaman kufai a wurin bayar da ilimin ingantaccen, kufai a wurin babu ma ajujuwan da za a zauna a yi karatun, kufai a wurin da babu ma kayan karatun. In fact kusan in ce maka a mafi akasarin makarantun gwamnati babu wa'annan ba wannan tasirin ko kuma babu wannan abin da za a iya cewa wannan enabling environment da yara za su je su yi karatu. Malamai kai ya kake gani? Ina gani kamar abun ba haka bane. Wannan makarantun kuɗi sun zo ƙasan nan ne domin a lokacin 'yan bokon wancan lokaci da suka samu damar fita ƙasashen waje, suka je suka yawon duniya saboda aikace-aikace da harkokinsu na rayuwa, suka ga ababen da ake a wani lokacin da suka zo su ma sai suka nemi su replicating su ce oke to mu ma bari mu samar da irin wayannan makarantu. Kuma a wannan lokacin har 'ya'yan turawa da sauransu a lokacin da ya kasance akwai expatriate da suke aiki a nan to suka saka 'ya'yansu a irin wannan makaranta. Wannan ne ya sabbaba samar da makarantu masu zaman kansu. Amma batun maganan dangantakarsa da makarantun gwamnati, abin da ya faru shine lokacin da wannan makarantu kamar da na gaya maki ake ganin su kamar celebrity school, kamar makarantu ne na alfarma sai wane da wane, to a lokacin kuma ma'aikatan gwamnati da masu hannu da shuni a nan sai suka rika ganin kamar to ai ni ma na isa barin ka yana wadan, ai ni ma na isa barin ka yana wadan, ai ni ma na isa, a haka suka tsitsince 'ya'yansu daga makarantun gwamnati. Tsitsince 'ya'yansu da suka yi da makarantun gwamnati suka tuttura su innan makarantu masu zaman kansu. Wannan abin ya sa tunda su ne mahukunta masu madafun iko sai suka kau da kai daga mai da hankali wurin kula da makarantun gwamnati. Kamar yadda muke magana, in ka duba tun tarihi akwai makarantu wato na boko na missionary, daga nan aka zo aka yi na gwamnati. Yau makarantun kuɗi sun fi karbuwa. Wannan Jafar yana nuna cewa akwai lallai sakaci game da wannan makarantun gwamnati kenan. Ai lalacewa da rashin inganci na makarantun gwamnati kamar yadda na faɗa maka a baya shi ya daɗa tunzura al'umma suka fara kirkirar makarantu na gwamnati na kuɗi suka fara kirkirar makarantu na kuɗi saboda su samu ilimi ingantacce ga 'ya'yansu. Idan ka lura yanzu kana zuwa mafi akasarin makarantun gwamnati zaka ga ajujuwan
a faffashe, babu wunduna, babu kofofi, babu kujeran da ɗalibi ma zai zauna domin neman ilimi. Abu na biyu za ka ga babu kayan karatu, sannan babu ingantattun malama. Amma ka ga makarantar kuɗi kai a matsayinka na uwa ko a matsayinki na uwa ko matsayinka na uba, za ka je ka zaɓan wa ɗanka makarantar da kake so da irin karatun da na zamani da kake so ɗanka ya samu. Yanzu ka ga idan ka tafi kusan in ce maka makarantun kuɗi yanzu sun kusan haɗe makarantun gwamnati. To ya talaka zai yi kenan Malam Ahmad, tunda yanzu duka abin ya zama maganan kuɗi kuma ba kowa ke da kuɗin nan ba. A wannan koma makarantar da aka yi a wannan karan cikin September nan, za ka lura cewa da yawa mutane suna ta canja mai 'ya'yansu makaranta saboda ba su da kuɗin da za su ci gaba da biya. Me ka wannan matsalan? Komai ya zama kuɗi kenan? Haka ne, saboda tsarin da gwamnati ta yi zo kenan, tunda ta riga ta aminta da wannan tsari kuma ta ba da damar a yi. Kawai sai dai abin da wai Hausawa za su ke cewa wai iya kuɗinka iya shagalinka. Tsarin karatu a yanzu, tunda dai wayannan makarantu masu zaman kansu makarantun kuɗi suna nan, to fa ba za a taɓa samun gyara ɗan talaka ko talaka isamu yadda yake so a makarantar gwamnati ba. Dalili, idan yanzu za ka samu shugaban makaranta wato headmaster da ke da ɗalibai wajen 500 a ƙarƙashin shi ko 700 ko 1000 da ke karatu a makarantarsa ta firamare, amma ɗansa na makarantar kuɗi, ranar yaushe kake tunanin zai gaba daidai ba a nan ya gyara? Ba zai yiwu ba. Wannan shine kawai madarar gaskiya da ya kamata al'umma su fahimta, gwamnati ta gane. Amma ana ganin su malaman makarantun gwamnatin in aka biya wajen kwarewa da kuma sanin aiki, har ila yau wasu suna ganin cewa sun fi inganci akan na makarantun gwamnati. Wannan kwarai da gaske, wanda ka sake faɗa, abin da yake faruwa shine shi malamin makarantar gwamnati a waɗanda aka ɗauka bisa tsari a wasu shekaru na kafin yanzu, za ka samu mutane ne waɗanda bayan dama sai da ka kware, ka je ka makarantar horon malamai ka kware, sannan aka ɗauke ka. Bayan nan daga lokaci zuwa lokaci akwai kwasa-kwasai da za ka rika zuwa kana ƙara haɓaka na tarurruka na ƙaro ilimi da sanin makamar aiki, sanin makamar koyarwa da za ka je ka rika inganta abin da ka iya, wanda so da yawa za ka samu su ne suke koyarwa a makarantar firamare. To amma ba nan gizo ke saka ba, inda al'amarin yake shi ne, shin an ba su, an samar musu da yanayin da za su iya samun walwalar da za su koyar har 'ya'yan mutane su samu ilimin yadda ya kamata? Shi ne ayat ta wato Malam Jibril Abla, ina son ɗan yi tsokaci game da maganan da Malam Ahmad ya yi akan maganan inganci na malamai. Nan ba da daɗewa ba akwai wata jiha da ta kori malamai dubbanni saboda rashin ingancinsu. Wato in kana neman inganci yanzu a Najeriyanci, sai dai ka kai ɗanka, musamman a arewacin Najeriya, sai dai ka kai ɗanka makarantar kuɗi. Saboda rashin inganci na malaman, saboda rashin inganci na kayan karatun, saboda rashin inganci na karatun shi kan shi. Shi yasa za ka ga mafi akasari manya-manyan gwamnati waɗanda suka rufa suka tada kai, manya-manyan daraktoci, manya-manyan ministoci, har da su kansu malaman makarantar gwamnatin mafi akasarin 'ya'yansu a makarantar gwamnati. To amma tambaya ɗaya da zan yi, ina zuwa bari mai tambaya ɗaya kafin mu ce. Idan komai ya zama haka, saboda a turanci akwai abin da ake cewa commercialization, that is komai ya zama kuɗi. Ko ba haka ba, abin da ake ce ma jari hujja, an tafi pure capitalism kenan. Shi wannan talaka da bai da galiho, ina ɗan shi zai samu ilimi ingantacce? Wato kamar yadda kai magana, iya kuɗinka iya shagalinka, haka take. In ka lura kowane mafi akasarin makarantun kuɗin da muke da su ɗin a Najeriyance, za ka ga mataki-mataki ne. Kamar yanzu ai kaga shi darakta da ke jiha ko kuma matakin gwamnatin tarayya ba zai kai makarantarsa daidai da, ba zai kai ɗansa makarantar da akwai malamin makaranta ba ko kuma headmaster na makarantar firamare. So haka su ma mataki-mataki ne makarantun gwamnatin, haka ilimin da ake bayarwa a makarantun gwamnatin shi ma mataki-mataki ne. Saboda haka in yadda kai magana iya kudinka iya shagalinka, in kana son yaronka yau ya tashi da basira da fasaha sosai ya samu ingantaccen ilimi, to fa sai ka dage dantse ka kashe kuɗi mai yawa. Malam mai ka gani? Wannan ba haka yake ba. Domin su kansu makarantun private din, makarantun masu zaman kansu, makarantun kuɗi, su ma suna da kalubalen da suke fuskanta gagaruma. Matsalar ku ita ce
so da dama tun da al'amari ne na kasuwanci na kuɗi sabanin na gwamnati babban abin da aka sanya a gaba shine yaran su samu ilimi domin su amfani al'umma su tashi a matsayin mutane nagartattu shine burin gwamnati ba ta da manufa na riba a ilmantar da yara ribar ita ne mutanen su zama yaran su zama mutanen kirki wanda kawai sabanin da aka samu ko kuma rashin dacen da aka yi shine da aka zo aka yi wa abin rikon sakainar kashi ya zamanto waɗanda ya kamata su sa ido ba sa sawa saboda 'ya'yansu suna cikin makarantun kuɗi to amma kuma su makarantun kuɗin kasancewar dama ana yi ne don riba duk inda ake da makarantun kuɗi in ka je ka za ka samu su ma al'amarin cin hanci da rawa ya shiga cikinsu ko kuma al'amarin rashin gaskiya ya shiga cikinsu inda ko yaro bai ci ba za su san yadda za su nuna yaron ya ci saboda uban ya samu nutsuwar cewa suna kokari don uban ya ci gaba da biya shi ma wannan kalubale ne babba amma dai muhimmin abin da ya kamata mu fahimta shi hakika muna da kalubale sosai a makarantun gwamnati wayannan matsaloli da ake da su na rashin lura na shi abin da koma baya rashin ingantaccen yanayin karatu rashin ingantattun malamai rashin ingantattun kayan aiki da sauransu hakika wayannan ababe ne wayanda sakaci ne da kuma abin yayi yawa saboda a da makarantun aikalilan ne ba su da yawa da gwamnati za ta iya saka Malam Ahmed kai gaskiya wato ɗaya daga cikin abin da na lura da shi musamman makarantun kuɗi akwai abin da ake ce ma publisher textbook interest a da duk makarantar da ka je za ka ga sana da abin da ake ce ma textbooks daban abin da ake ce ma exercise book daban idan textbook za ka je ka karanta idan ana son a yi maka jarabawa wato ko assignment ko test kenan za ka ga an koma exercise book yanzu ka duba duka littattafan da ake yi da na textbook din da wanda ake exercise book duk an maida su dole sai ka je bookshop saboda kawai mene a ci riba na kuɗi kai baka ganin wannan babban kalubale ne kawai don a cutar da mutane wannan shine ake ce ma zamanantarwa shi ilimin kanshi aisha sa kaga inda na gaya maka shi abokin magana na ya dan samu rashin fahimta akan al'amarin kenan an zamanantar da ilimin kenan to amma kar ka manta wayannan littattafan da nake magana a zamanin mu zan iya karatu littattafan da na bari kannai na su zo su amfani da shi yanzu fa babu haka kuma duka yana cikin zamani ko yana ɗaya daga ciki shi yasa aka samu regulatory agencies waɗanda suke lura da waɗannan al'amura ai ka san gwamnati duk da tana da dan sakaci ta wasu hanyoyi amma kuma tana da hubbasa akan wa'annan regulatory agencies kamar publishers din da kake magana yanzu a makarantun gwamnati ba a yarda a wa'annan takaddun ba ma ka je kai forging ɗinsu akwai quality assurance team wa'anda suke bi kowane makarantun kuɗin ban sani ba ko suna yi a makarantun gwamnati su tabbatar da ingancin takaddun da yaran masu ke amfani da shi wanda na tabbata ba zan iya cewa 100% ba a zuwa makarantun gwamnati ba amma yana da matukar wahala ka san yanzu makarantun kuɗi da muke magana nan sai kaga yaro yana primary 1 wai sai a ce yana subject guda 18 littattafan shi hip dan primary 1 littattafai kadai za ka saya 20,000 wannan fa kananan makarantun kuɗi nake magana Malam Ahmad wannan abun hankali zai dauka hankali baya dauka amma kuma ya riga ya zo ya za a yi dalili waɗanda ya kamata su yi abin da ya kamata ba su yi ba ni ina daga cikin mutanen da ke da ra'ayin cewa inda so samu ne a lokacin da talaka zai yi zaɓe ya zaɓi wakilin da idan ya je shi majalisa zai ce to dukkan wanda yake ma'aikacin gwamnati da ya amsa sunan shi ma'aikacin gwamnati ne to ya mai da ɗansa makarantar gwamnati shi ne hanya kaɗai da za a yi a ce yau dinnan an gyara makarantar gwamnati da za a ce gwamnati ta ɗauki nauyin harkar ilimi kashi 90 ko 80 a rage wa iyaye nauyi su wasu kamar yadda kake magana cewa karamin makaranta ne na kuɗi za a ba yaro dan karami wanda littattafan nan akwai da yawa yanzu ni a gidana akwai littattafan da aka ba wa yara na wanda abin da ke ciki ya wuce ilimin su amma kuma haka aka ce su din ne za su yi amfani da shi kuma sai ka biya saboda me saboda haka tsarin ya zo a cikin takardar gashi na an rubuta an ce yan aji kaza ni ana tunanin ya wuce ilimin su kuma sai a ba su guda 7 guda 8 guda 10 su kadai a cikin talakawa ma akwai wanda suke ganin cewa ba wai ma'aikatan gwamnati kadai za su daina zuwa makarantar kuɗi ba
amma bar maganar makarantun kuɗi gaba ɗaya a dawo makarantun gwamnati kamar yadda aka saba a dawo. Amma na san Malam Jafar zai ce kai wannan zai wahala. Wato a kasashen duniya ba wai a Najeriyance ba, duk ƙasar da ka tafi, ƙasar da ta ci gaba, zaka ga akwai makarantar gwamnati, akwai kuma makarantar masu kuɗi. Ba makarantar masu kuɗi ba, akwai makarantar kuɗi. Abin da yasa na ce maka haka saboda duk inda ka tafi zaka ga cewa a makarantar gwamnati ba ka da control, ba ka da hanyar da za ka sa ido ka je ka ce ma malamin makaranta ya aka yaro na da yi wannan homework ɗin ba. Zai ce maka shi bai ma sani, bai ma zuwa makarantar ma ballanta ya sani. Sannan kuma mafi akasarin makarantun gwamnati ba wai a Najeriya ba har a kasashen waje sai sun tantance abin da ake ce mu tantancewa, sai an yi interview sosai. Ba za ka ga mafi akasarin malamansu akwai abin da ake ce ma on the job training da off the job training, ana inganta su a makarantun kuɗi, wanda kaga a makarantun gwamnati ba a yi. Malam Ahmad ya ce suna da workshop kala-kala sosai. Akwai tarurrukan karo ilimi da sauran makamar ai ba a yi ne Malam Jibril, ba a yi ne, inda ana yi. Abin da nake so Malam Jafar ya gane, idan a wasu kasashe an saka su kafada da kafada makarantun gwamnati masu kansu abin ya yi aiki kuma ya yi. Mu a Najeriya kowa shaida ne a Najeriya, da mu 'yan Najeriya da baki da suke shiga cikin Najeriya cewa akasarin ababen mu a nan ƙasa Najeriya da gangan ake sa su ba za su yi aiki ba. Kowa shaida ne ya san wannan. Saboda me, inda a ce akwai tsarin kamar yadda wasu ne ba sa sa shi aiki, suwa suke hana shi, wanda suke da alhakin sa idan. Wato yanzu kamar alal misali makarantun gwamnati, ai akwai wanda ke da alhakin sanya ido wurin ganin tabbatar da cewa an samar da duk abin da ake bukata, kama daga kayan aiki da wurin zaman ɗalibai da ingancin malamai da sauransu. Amma yanzu sai ka je ka samu a makarantar gwamnati primary sai ka samu wani ajin ya rushe, ba wanda ya zo gyara, sai dai ka ga yaran in ba lokacin damana bane suna ciki, in kuma lokacin damana ne kila gansu ko karkashin bishiya da sauransu. Wannan ba abin sabon abu bane. Me ya kawo haka? Saboda inda a ce dan shugaban wannan karamar hukumar dan sana wannan makarantar, da ba za a yi wannan abun ba. Inda a ce dan gwamnan wannan jihar dan sana wannan makarantar, ba za a yi wannan. Kai Jafar, baka ganin cewa wannan danniya ne a fili akan talakan Najeriya, saboda shi bawa ne, ƴaƴan shi jikokin su ma su zo su zama bayi. In ba haka ba me yasa ba za a ba su ilimi ba kamar yadda ya dace? Kamar yadda nake cewa Malam Abdullahi, ba zan daina cewa ba, kai mai hankali ba za ka ɗauki ɗanka ka kai shi makarantar da za ka samu yara sama da 100 a aji ɗaya. Makarantun gwamnati yanzu musamman na arewacin Najeriya, wanda in ka tafi kudanci za ka ga makarantun gwamnati suna da ɗan wannan tasirin har yanzu, musamman na primary school. Amma idan ka zo cikin arewacin Najeriya, Malam Jabal, da za ka ga mutane yara a aji ɗaya a zaune a kan turɓaya, Malam Abdullahi, sun kai yara 100 ko 150 a aji ɗaya. Amma ka san a maganar ingancin malamai har yau ina tare da makarantun gwamnati, saboda a makarantun gwamnati ne kaɗai za ka ga cewa malami ya shekara 25-30 yana koyarwa, ko da ba komai akwai wannan sabo da kuma ƙwarewar aiki. Private school saboda duka harka ne na kuɗi, yau in ka ji daɗi gobe ka ji daɗi ba sai ka tafi. Wato akwai abin da ake ce ma ci gaba amma na ne haƙar rijiya. Wa'innan shekarun za ka iya samu yau, alal misali mutum yana aiki a makarantar gwamnati shekara 30 har ya kai mataki na headmaster, amma bai da ƙwarewa. Sai ka samu mutum a makarantar kuɗi, sai ka samu malami a makarantar gwamnati, a makarantar kuɗi za ka iya samun malami wanda wannan zan magana ina zuwa Malam Ahmed, ya kai kake ganin maganan malamai a makarantun gwamnati? Manta akwai jihar da suka kori malamai kusan 15,000 ko 20 ne ma, saboda rashin ingancin su. Kada a kawo maganar rashin inganci. Kada a kawo maganar rashin inganci a wannan al'amari. Abin da yake faruwa shine a shekarun da suka wuce, mu irin makarantun da muka je na firamare, makarantun gwamnati, mun san irin malaman da suka koyar da mu. Kuma an samu jauran irin wa'annan malaman suna nan a wasu makarantu har zuwa yanzu, duk da shekaru ya ja musu. Amma abin da yake tabbatacce da ya kawo wa'annan matakai da wa'annan jihohi suka dauka, an zo an samu dan wani rashin sakaci daga wurin gwamnati. An samu wani dan
abu da ya gitta na cewa wasu daga cikin 'yan siyasa marasa kishi marasa san al'umma sai suka yi amfani da wannan damar suka rika budawa wasu daga cikin yaransu da ake ganin kawai in dai ka zo ka baka da aiki ko kuma in ka je ka zamanto wani tsagerar da babu abin da za ka yi da sauransu sai a ce zo in sama maka aikin koyarwa kuma ko da ya ko bai iya ba wannan abin shi ya kawo wannan fenti dalilin kuma da ya sa wannan gwamnatin da ta ɗau wannan mataki da kuke bada misali da ita na cewa ta kori malamai amma duk da haka cikin wa'annan malaman da aka kora in ka koma ka sake koma zaka ga ba duka bane wanda su ma da kansu wannan gwamnatin kafin ta shuɗe a wannan jihar sai da ta dawo da wasu malamai masu ɗimbin yawa dab da gwamnatin za ta kare ma ina da labari ta dawo da wasu daga yawa daga ciki. Ok, to shikenan akwai wani magana kuma ka san wannan maganan kuɗi ilimi da kuɗi abin tsoro ne ya kai ga cewa akwai wanda suke zargin cewa idan ka je inda ake yin graduation ceremony a makarantun kuɗi banda da abin da muka sani in aka ce za a bada award wanda ya zo first ko second ko third amma wai saboda a burge iyaye yau akwai award na mai tsafta gobe akwai award na mai zuwa da wuri jibi akwai award na wanda yake is a very gentleman saboda kawai a burge iyaye a samu kudinsu wannan zargin da ake makarantun kudi na kake wannan zargin ba gaskiya bane malam Jibril Abdullahi ka san dalili abin da ke faruwa in har professor mutum a matakin professor zai dauki ɗansa ya kai sa makarantar kuɗi mutum a matakin shi na shugaban ƙasar Najeriya zai dauki ɗansa ya kai kuɗi in makarantar kuɗi a Najeriya ko waje a Najeriya a ba dukansu suke zuwa ƙasashen wajen ba yanzu baka san cewa an kawo ci gaban da makarantun secondary school da na primary school na kasashen waje suna da branches a Najeriya ba wanda ana biyan school fees ɗinsu ma da ake biya ma da dala ake biyan shi an samu wannan ci gaban abin da nake so fahimtar da kai ci gaba ne a wajen talaka dai wannan ba ci gaba ba abin da yasa na ce maka ci gaba ne mafi akasarin makarantun gwamnatin nan malam Jibril Abdullahi akwai sakaci na gwamnati wanda zaka ga hanyar da malami ma zai je makarantar ya je koyar da ɗaliban babu abin da bature yake ce ma enabling environment babu to malam Jafar kafarin ja ina zuwa akwai abin da Jafar ya kamata ya ansa wanda ya kamata a ce zuwa zalunci a karare yake cewa babu yadda za a yi ka samu ilimi ingantacce a ƙasar Najeriya a yau a makarantar gwamnati sai dai makaranta mai zaman kanshi saboda yadda aka gurbata makarantar gwamnatin kuma da ganga in ma ba da gangan ba in ma ba da gangan ba kaga yanzu magana da nake in ma ba da gangan ba ya tabbata ke kana ji in ma ba da gangan ba to da sakaci saboda sakaci daban da gangan daban to yanzu kai malam Jibril Abdullahi saboda sakacin sai ka dauki danka abin nufi ka kai shi makarantar gwamnati in aka ce ba za a je makarantar gwamnati an yanke kauna ni ko ba na so a yanke kauna wasu matakai kamata a dauka daga su kansu hukumar makarantu na primary school saboda kowa ya san cewa gwamnati na kashe kuɗi akan maganar ilimi ka je ka duba budget na ƙasa budget na kowane jiha za ka ga cewa ana sa kuɗi da yawa game da maganar ilimi kuma har ila yau a ce ilimin nan baya gagara me ya kamata a yi akan su hukuma da suke lura da makarantu da su ma'aikatan da suke aiki a wajen ana nufin malamai da kuma sauransu to ai abin da yake faruwa shine ba kuɗin bane ba a badawa ana bayarwa to amma kuma makarantun guda nawa ne idan a shekara 20 30 40 gwamnati ta saka ma'aikatan ta guda 20 gaba ɗaya ministry in bai wuce mutum 20 shekara 20 30 40 za a je a yi monitoring za a yi inspection abin nan education secretary na local government yana da mashin din da zai hawo ya je wannan makaranta ya je wannan makaranta ya je wannan makaranta karkashin karamar hukuma daya a yau in ka tsaya ka duba zaka ga cewa a karamar hukuma musamman yanzu alal misali mu bada wata babbar karamar hukuma a cikin birni in dai wannan birnin ya amsa sunan shi zaka samu akalla ba kasar ba akwai makarantar primary kadai kusan guda 1000 amma a wancan shekarun da ake magana ana samu a sa idan makarantun ba za su wuce guda 50 guda 20 guda 30 ba yanzu makaranta wurin 1000 na primary kadai a zo ai magana na secondary ga na gwamnati da masu zaman kansu dukkan wannan alhaki na kan gwamnati na sanya ido to ina gwamnati ke da ma'aikatan ma guda nawa ne na gwamnatin akalla ba a kasar ba gwamnati na buƙatar samar da yanayin da za a iya sa idan kafin ma a fara tunanin cewa za a yi gyara babu
karfin sa idan sai ka samu makarantar ma'aikatar ilimi gaba ɗaya motocinta ba su wuce guda 10 ba. A idan dai makarantun kuɗi abin yi ne, alal misali a ce kowa a mai da dukkan makarantun gwamnati, ka san dai sai ai makarantun kuɗi, ka san dai sai mai kuɗi zai biya ko, to ina laifi a bada shawarar cewa to yanzu dukkan makarantu a mai da su na gwamnati, ya zamanto cewa kowa ba sai dan talaka ba, da dan gwamna, da dan mai tura gwaro, da dan mai yanka rake, da dan kwamishina, da dan sarki, da dan waziri, duka su haɗu a makarantar gwamnati ta sa ido saboda kowa ya samu ingantaccen ilimi. Daga ji ka san cewa wannan shine maganar da kowa zai zo shi a sami inganci. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na ilimi, inda muka duba wato abin da ya shafi makarantun gwamnati da kuma makarantun kuɗi. Wannan program ɗin ana yi ne da ku al'umma, saboda haka ku bi mu a shafinmu na sadarwa wato na YouTube, Facebook da kuma sauransu. A nan za mu dakata. Sunana Jibirin Abdullahi Adamu, sai kuma wani lokaci insha Allah.